abin da ya kamata mu kalla, shin wannan cuta da wannan annoba me manufarta da Allah ya jeho mana ita, me ake nufi da ita, me ake nufi da mu? Ka kaddara ka ce ai wannan annoba an samu tabbas ɗin wani bature ko wani likita da ya kirkire ta a ƙasa kaza ko ƙasa kaza, ka kaddara haka kaga ai ga tushen ta can, to kai mumini wallahi ba wannan ne abin kallon ka ba, kyale musu wannan maganganun. Shi mukaddara hakan akai, ba annoba ce, ba Allah ne ya sako ta ba, wani ne ya kirkira ta. To kana zaton irin waɗannan abubuwan waɗanda aka so afkar da al'umma cikin halaka guda nawa aka yi a baya Allah bai ba su tasiri ba, sun bare. Wannan kuma me yasa Allah ya ba su tasirin? Me yasa shekarar baya da shekarar baya da baya da baya da baya ba a yi wannan din ba, ba su yi wannan tunanin ba, ba a sami ikon yin wannan ba, yanzu aka saka musu ikon su yi? Me yasa? To kai dai mumini dama an san ka baka gushe cewa ka san ba abin da yake motsi ko tsinke sai da kudura, sai ta motsa shi. Me yasa Allah ya harraka su suka yi haka, suka sako kuma ya harraka su abin ya yiwu, abin da suke nufi ya yiwu, in ma hakan ne. To dawo kan wannan shine abin kallon mu, ba abin da yasa aka yi ba, me yasa hakan? To gaskiya dukkanin mai hankali ya san Allah bai koro mana wannan jarrabar ba sai dan ya jiyo da akala ta hankula, ya jiyo da zukata ya zuwa gare shi, su kalle shi shi kadai, da wanda suka yaddan da wanda ba su yaddan ba kuma. Domin abin da yake faruwa kenan na waƙi yanzu, waɗanda suke ganin kamar haulu da ƙuwatu na hannunsu, ƙarfi a duniya, ko sun yarda da lahira ko ba su yarda da ita ba, amma sun yarda a duniya ba wani ƙarfin da yake iya shan kansu, sai abin da suka ga dama za su, kamar ƙudura a hannunsu take, wanda suka ga dama su dammarar, wanda suka ga dama su raya shi, haka suke gani. To yau duk wanda yake da wannan yake ganin shi ne abun tsoro, yau shi ne mai tsoro, saboda abun tsoron ya tsorata shi. Allah kenan. Duk wani mai fitowa waje ana neman ganinsa, sai kawo halaka ganshi yau ya ɓoye. Duk wani isasshe a duniya yana nan a ɓoye, bai da aminci. Wai ɓoye shi? Wai ɓoye shi? Allah ne ya ɓoye shi. Babu wani mai motsi mai ganin yana da wani yanda zai yi a cikin wannan lamari. Har ma an hakaito wani shugaba na Italy, ko da yake an ce maganganun akwai abubuwa daban-daban, yana cewa mun yi dukkan abin da za mu yi amma we lose control. Mun tanaji duk abin da za mu tanada a ƙasa da za mu yaƙi wannan abin, mun yi yana ƙasa amma bai existing ba, bai aiki ba. Yanzu mun bawa fawa ta sama ta aikinta. Yana nan a bige a jaridu. Don Allah wannan bata kora bayi ba? Ka kaddara wannan maganan ma ana cewa ko bai yin ba, waɗansu a jarida sun sake bugawa, amma akwai waɗanda an yi yinsu a baki mu shafa hatan, an ji Trump wasu abubuwa da ya faɗa, an ji ya gayyato masu addu'o'i da na coci da na musulmai ma duk ku zo a yi addu'a. Wake maganar da wani addu'a su ya ce mu za mu kaza, mu za mu kaza. Allah ne ya bayyana wata sadawa tasa da wani tumbe irin nasa tun a nan duniya, da gasgatuwar faɗinsa limanin mulkul yau a lahira ta tabbata a duniya, tun a nan duniya. Yau waye mai mulki a lahira? Allah zai yi wannan tambayar, ba mai ansawa sai shi. Yau ɗin ma Allah ya yi wannan tambayar yanzu a irin wannan halin, cewa waye isa ya ɗauke corona, ba mai ansa har yanzu sai shi. Kuma dubi, ba da girgizar ƙasa ba Allah ya nufi jarrabar, ba da rikitowar wani abu daga sama ba, da wani abin da bai kai sauro girma ba. Ƙwayar virus ɗin ba ta kai girman sauro ba a ƙanƙanta,
amma ta gigita duk duniya. Komai ya tsaya a duniya, hanyoyi babu, kasuwanci babu.